To, assalamu alaikum. Wannan malamin da ya yi magana a kan Najeriya da Nijar. To, ku tsaya ku ji abin da ya faɗa, kuma ku taya da sharin wannan bidiyon. Shin haka ne ko akasin haka ne? Faɗan da ake yi, su 'yan Nijar suna yi ne da kishin ƙasa. Amma 'yan Najeriya kuma duk wanda ya ga ya fito yana kare Najeriya, ko dai ɗan jam'iyya mai mulki, ko wanda aka ba wa kuɗi, ko wanda yake da alaƙa da wani babban ɗan siyasa da yake murmura a jikinsa. Ba kishi ba ne. Ba patriotism a Najeriya, babu. 'Yan Najeriya ba sa kishin ƙasarsu. Da haka an ci gaba da cacar baki, ɗan Najeriya zai daina, ɗan Nijar ba zai daina ba. Na ga wani malami ma yana bayani wai sun fi Nijar komai. A ka dai duba. Ba dai kun fi Nijar komai ba, kun fi Nijar yawa ne. Da azzalumai macuta. Duk wannan kun fi Nijar. Amma ka ce kun fi su komai? A ba dai kun fi su komai ba. Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa ƙasar su? Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa lokacin da suke shan wahala ba garin ku suke zuwa ba? Akwai lokacin da aka ringa bin su ana kama su tare da dabbobi fa. Suna musulmi a kama su a mai da su garin su. Kun ɗauka sun manta? Ba ku san cewa lokacin da in 'yan Nijar sun shigo garin da ba sai dai su makaskanciyar sana'a ba za a ba su dama su babba ba. Sai dai ga ruwa sai faskare sai kaza kun ɗauka sun manta? A ba su manta wannan ba.